Dan daba da ya shiga lungu idan uwatar har yanzu tana nan budurwa ce to ta yi kokarin samo wani daban domin ba za mu kyale su suna saran mutane muna ganin su ba kuma wannan zagayen ana kau da kai nan gaba za mu rinka hada ido za a yi ido na kallon ido a jihar Kano wannan suna zaton su ba zato suke fa wani asiri suka yi wa mutanen Kano na zo da zan yi hira wani ce a ka bari dai sai kaza ka bari dan nan ce bari sai ne muku tawaye saboda idan ba mun ci mutuncin su la'ada waje ba sai su dauka wani bokan su ne yake aiki sun rufe bakin wane yan saboda Allah saboda Annabi in banda Kano headquarter duk wani sashi har ɗaya daga cikin sashin har da rashin kunya to kuna ji fa ko ba ku ji bane a gidan zu wai gwaggon biri ka hada kuɗi ko amma matasa a Kano kun abin suke cewa wai birin gwaggo wai yan kwankwasiyar nan ku saurara matasa yan kwankwasiya suna hegi kun san a jam ne ofishin jam a can maciji ne hadiya ne ko menene abinu ne ko aka yi hadiya to kuna ji mu kuma anan to gwaggon biri ko birin gwaggo burin gwaggo ne to waɗannan abubuwa ku je ku ci gaba da jajircewa kuma muna godiya ga dukkanin mutanenmu waɗanda suke wajen Kano jihar Kano saboda mu a gurinmu tafiya mabuɗin ilimi in kana so ko kana da ilimi ko baka da ilimi in kai tafiya ita kanta ilimi ce muna alfahari da su muna yin murna da cewar sun tafi kuma da kyakkyawan niyya na su nemo kansu da al'umman mu gabaki ɗaya arziki in kun je ku tsaya ku jajirce ku yi abin da doka ta can ta ce kar a nemi waɗansu abubuwa za su jawo mana baƙin jini ku zama wakilai ku zama ambasadoji namu gabaki ɗaya wannan na tabbata zai taimaka muku zai taimaka mana kuma idan da waɗansu abubuwa da suka taso wanda suke za mu iya magana na tabbatar muku da cewar dama aikinmu ne kuma lokaci ne dukkanin waɗanda suke kai yanzu ko dai yaranmu ne ko abokanmu ne a wannan ƙasa ko a ina ne kowace jiha ce a shirye muke mai magana da su kuma na tabbata a shirye suke su saurara domin kowa yanda muke da ku a can haka su ma suke da su ana to mutum ya ce baya son naka to kaga shi ma nasa ba lalle ne ji daɗi ba to lalle ku je ku tsaya kuma kullum muna gaya muku in kun samu dama irin wannan in kun tafi da iyali ku sa yayanku a makaranta wanda kuka bari a nan gida ku tabbatar da cewar an sa su a makaranta kuma kar ku ɗauki hudu ba wa'annan mutanen masu ba matasan mu kwaya ku tabbatar da cewar yara an musu tarbiyya mai kyau sun yi ilimi na zamani sun yi ilimi na addini a wannan jiha da kuma duk inda ku samu kanku kullum mai hankali yana kallon yau ne yana tuna jiya yana kuma aunawa gobe wannan yara wanda za a sa a makaranta yanzu ko kuka sa su ne wa'anda suke wata rana yanzu to su ne suke tafiyar da abubuwa ko ana so ko ba a so to in ka gyara gobe in Allah ya sa kana da yawa sai ka ji daɗi cewar ka gyara ta to lallai ku tsaya ko muna kira ga mutanenmu ga baki ɗaya musamman waɗanda suke masu ilimi su shiga cikin sana'o'i iri-iri yau sana'o'i suna da matukar muhimmanci domin kullum muna faɗa gwamnati mutum nawa za ta iya ɗauka ba da dauki mutane ba za ta dauki kowa ba abinda gwamnati za ta dauka ko karamar hukuma ko jiha ko gwamnatin tarayya dan mutane kaɗan ne amma maimakon ka tafi kana ta bi musamman yaranmu da muke tura makaranta kayi digiri na fari kayi na biyu kayi na uku
kuma ka zo ka zauna a gida. Wannan bai dace ba, domin akwai sana'o'i da yawa. Yanzu wannan harkar da kuke yi, harkar gwangwan, na da yara da suka gama makaranta tsakanin shekara 2-3 din nan, ɗaya daga cikinsu wannan aikin naku yake. Shi ba shi da baya ma magana aiki. Di yaran nan guda 4 da suka dawo daga makaranta ba mutum ɗaya da yake cewa baba ka samu mana aiki a NNPC ko ka samu mana a banki ko a gwamnatin tarayya. Kowa ya ɗauko da layi na abin da yake so ya yi. Ɗaya daga cikinsu shine shi wannan gwangwan ɗin yake so kuma yana aiki a kai. Yanzu duk da makaranta ta da ina ne muna da tsofaffin motoci, tsofaffin wane ne daga ya share. Mu muna murna, shi yana murna. To haka muke son masu ilimi, haka muke son kuma dukkanin al'ummanmu ta tsaya ta jajirce. Yara mu, matasan mu su tsaya wajen harkar karatu su jajirce. To anan nake son tsaya in gode muku, kuma da tabbatar muku da cewar muna nan ko muna tare da ku a dukkanin harkoki da suka taso na kare mutuncinku da darajarku a nan gida a Kano ko a Najeriya ko ma ina ne ma dai muna nan. Saboda haka muna gode muku. Na ga matasa irin wannan sai in ji daɗi, domin na san masoya ne. Yau na fita na je gaishe-gaishe, Idi Mariri babansa ya rasu, mun je mun masa gaisuwa. Mun je gidan su Awali na Gero mun yi gaisuwa. Sirikinmu Yusuf Lawan shi ma an masa rasuwa, mun je mun yi gaisuwa. Aminu BIO ya rasu, baban sanata Bashir, da sauran gurare da muka je. In ka ga mutane yadda suke matasa, sai ka ce ma daga ƙasa suka fito, sai ka ce daga gobe za a yi zaɓe, kuma zaɓen ma a ce da kwankwasiya a ciki. To wannan sai mu gode wa Allah, kuma na son tabbatar muku da cewar irin abubuwan da muke na alheri, wanda dama muna ganin alherin ne, to ana ƙarfafa mana gwiwa za mu daɗa yi. Kuma inda kurakurai inda suke za mu ci gaba da duba, kuma da jin shawarwari. Inda kuskure yake duka za mu ci gaba da kaucewa, saboda kullum ɗan adam in yana so ya dace da zamani, to sai ya rinka duba irin waɗannan abubuwa, yana kawo gyara yau da gobe na inda zai dace da zamani. Yanzu waɗanda ba su gane ba, har social media wasu zagi na suke suna cewa wai sanatan Ife ne ni, wani sanatan Enugu ne ni, gani suke zagi na suke yi. Ni kuma daɗi nake ji, don ka ce da ni sanatan Ife ne ni ko na Port Harcourt ko na wane ne. A'a, mutumin da ya kai matsayin da ake maganar ƙasa Najeriya. Port Harcourt fa yanzu yana yan Port Harcourt ko yan Enugu ko yan Sokoto ko yan Maiduguri, in sun zo nan gidan gani suke su sun fi bayan Kanan. Ba ka ake ba? To wannan ba ma magana ake ma wancan din ba, suna mu na nan din wa'anda suke can, wanda Allah kaɗai ya san mutanen da suka taho daga gurare daban-daban a ƙasan nan, kai har ƙasashen waje ma suka zo domin su tabbatar sun kori butula wannan da suke goma house. Kuma wani za a gani yanzu kamar shi an yi zaɓe yau wata nawa da yin zaɓe, sai yanzu Allah ya haska masa. To haka kwankwasiya take, kullum kwanan duniya muna karuwa suna raguwa. Ba ka ake tafiya take ba? Tun ana hangen su da dan tudu da kafin zaɓe fa gani suke har da tsiya suke za su ci zaɓe. Sai barazana suke yi. Sun ga waccan hayaniya da ta taso, hayaniyar ta taso zaben da aka yi na farko na shugaban kasa. Zaben shugaban kasa sun ga mutane sun tafi sun je sun zaɓi wannan jam'iyya. Sun ga haramban da aka yi da kama da yama da aka yi a jihar Kano. Aka ce ga ƙuri'arsu. To, wannan ma tana kotu. Amma dai babban magana shine dama su muka saita kwana. Ko ba haka ba? Allah ya taimake mu. Jama'a gabaki ɗaya birni da ƙauye suka fito. To nan da yake birni, ka san 'yan birni sun san kan tsiya. Yan birni har yanzu ne ma suka daina turo hula gaban goshi. Saboda haka duk wata shegantaka tasu da makirci suka ɗauki mataki suka kare. Saboda haka ƙuri'u suka shiga cikin tsarin kwankwasiya yadda ya kamata. A ƙauyuka suka ɗebo 'yan iskan gari da na waɗansu guraren suka je suka kai. Suka je suka kori mutane, suka je suka yi ta rubuce-rubuce.
amma dai alhamdulillahi ita ma tana kotu. Kuma din Najeriya nan duk ƙasashen duniyan nan da turan nan ba wanda bai zura ido akan zaben Kano ba, ko ba wanda bai ga yadda aka yi ba. To babban abin sha'awa yanzu ma sun fi zura ido su ga me za a yi a kotuna, saboda kuna ganin da yadda ta so daki tun da aka fasa maganar dala din nan aka tafi gidan shugaban kasa aka kewaye shi aka gaya ma ƙarya, har da mazancen Kwankwaso ne yake gina asibitoci guda 2 bai gama ba ya kwashe kuɗin ya zaɓe. Shugaban kasa ne fa da kansa ya faɗa. Shi bai san ma wannan mai ci da addini ne yayi ba. Me haɗa ni da asibitoci guda 2? Ni na yi asibitoci guda 2? Amma sun je sun gaya maka ƙarya, shi ya tafi faranshi ma can faɗa yake. Saboda in dai kana a mu'amala ka jawo makareci kusa da kai, duk yadda za ka yi sai ya san yadda zai sa ka kai ma ka zama makareci. Saboda haka ya tsallake nan aka hana, aka ce ku kyale shi wannan dalar, wai ko ma siddabar aka yi ko ba shi bane. Ku dubi fati da take da daraja, wanda suke magana da kashe cin hanci, to yanzu wannan ba hanci ba, kan gabaki ɗaya fai gille gabaki ɗaya. Kuna jin a Austria wani fa kai wa sharri magana ce ma fa ba irin wannan ajin. Austria shugaban kasa sauka, amma nan tsanar maganar cin hanci. Saboda Allah, in mutum ya ce an ya ci hanci, in an ce wannan bai ci hanci ba, an kama wani an kai shi kurkuku, ai ka sa akwai zalunci. In dai wannan ba cin hanci bane, in dai wannan ba gaske bane, in dai wannan da yana jama'iyya an kyale shi. Saboda haka aka zo ba ma wannan mulkin na wannan shekara 4 ba, jama'iyyar ma ta ce in ga tikiti sabuwa, in ban da fati mara daraja. Ai ya kamata wani abun ma mu a siyasa ana yin sa dan ma mutane su zaci da gaske ake. Kaga wannan aka zo aka bayar, aka zo 'yan majalisar na wannan yaran sun fara kokari a majalisa nan a Kano, za su dau mataki na a cire shi, ko kuɗi ya basu. Sai aka zo aka ce ai kotu ba ta ce a dakata, kotu ta hana majalisa aiki, amma ya yi daidai. Amma kuna ji ko maganar sarki, kotun irin wannan ta ce ya dakata, ya ce ba zai ka dakata. Ana kallo kirikiri, shi mana to yake mana dabar da duk ba maganin sa, gani yake yi nan mu ba musamman abin da ake ba. Ya taho ku dube ne mai da profesoshi nan abin shara. Yanzu ma ka je ka ce kai, ya zo ya saye professors masu zaɓe wanda aka turo ana zaton masu amana ne, wani ya yi bayi sansala shekara 8. Nesa ta zo kusa, amma saboda wannan daloli da aka tara aka miƙa masa, ina kallonsa muna kallon juna, ya ƙi Allah, ya ƙi darajarsa da asalinsa. Yanzu a garinsu ma ya zama jaba, a wannan jiha tamu ya zama mara daraja. Ku dubu wannan professor da wanda yi baturan zaben da wanda ya zo ya sanar da zaben, fa sun san ƙarya suke. Ku duba da masu damaran nan, wai mutum zo yana zara ido. Yanzu ma an da damara abokan jama'a ne ko? Yanzu mu abokanmu ne a Kano? Ina ai mu ba abokanmu bane. In ma da abokanmu wancan kwamishinan ne, shine mai daraja. Yawwa, amma wannan ka kawo maka tarkace. Mutanen da suke zaka ba su kuɗi su zo zahiri kana kallon su, suna kallon ka, su zo su yi maka zalunci, su yi maka kwace, su yi maka fashi da makami, kuma kai su ce wai abokanka ne. Ta ina? To kun ga sun zubar musu da mutunci. Haka dukkanin wanda ya zo sai da ya zubar musu da mutunci. Yanzu an tafi wato matsaya ta gaba, muna zaton kuma ita ce ta kotu. Wannan muna sa rai su za su yi adalci. Muna fatan, muna jira mu ga abin da za su ce, mu ga abin da za a yi. Amma dai ina kira ga masu shugabanni, musamman masu daraja, musamman wanda suke amfana da demokradiyya, su yi a hankali, domin zalunci kowaye mutum komai girmansa, in sana'a ka kenan ka zalunci al'umma kamar yadda aka zalunce mu a Kano, da wanda ya sa a yi, da wanda ya san an yi kuma yana da damar yi wani abu bai yi ba, da wanda ya ji, dukkaninsu kuna nan. Allah sai ya saka mutanen Kano. Yanzu an zo an yi mana mulki a matsayin an zalunce mu, mun tabbatar sun tabbatar ba su ci zaɓe ba. Kuma duk da haka a maimakon su ja bakin su shiru kamar yadda muka ja bakin mu muka yi shiru, sun ɗauki takobi kuma sun yi kanmu.
su dubi da suke wa sarauta saboda Allah kusan sun mai da kowa ba na zaton duk wani mai rawanin kirki a jihar Kano ba na jin da wanda yake hankalinsa kwanci. Ina zaton kuma wanda suka fi ɓacin rai ma wanda aka ba su wannan sarauta don ba roƙa suka yi ba haka kurin suna zaune. Wasu tantagare marasa mutunci zaka ce sun rubuta takarda sun kai wa majalisa. 'Yan majalisa kuma abin takaici waɗannan mutane wannan yara da suke majalisa ba mutunci. In ka je ka ba da kuɗi kowace riga sai a ɗinka ma. Kwana 2 sun doka sun gama, kwana 3 gwamna ya sa hannu an yi gazeta an gama. Wanda sun mai da mutane mahaukata. Abinda ake yin public hearing 'yan madobuwa kuke so, gaya wanda gari kuke so, su maila ina za ku shiga dan bate na, haka ba ake siyasa. Ni tun da nake harkar siyasa nake jin labari da wacce na yi da wacce na ji labari da wacce na karanta, ban taɓa ganin inda ake wa mutane kama karya kurum abinda ake lallaba talaka. Yanzu ba lallaba mutane sa amma kuka zo nan gidan ba? Talaka da ake lallabawa an waye a gari ba ma wai shi talakan da aka riga aka yi raga-raga da shi ba? Me raga-raga wani talaka ne yanzu zai ci abinci sau 3? In ba ka cin abinci mai waye zai kasa wani abu yanzu muna su fasa dutsen nan ina mai ginin yake zai saya? Mai tallanci rimi mai ake dakawa abin da ake jika garin rogo a sha da kyar a zo abin nan. To ina gode muku, muna da wani babban mitin, ku bari sai kun dawo wata rana ma tattauna. To da jawabin tsohon sanatan Kano ta tsakiya za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin wanda yake faɗi tashin ganin cewar wannan shiri ya zo kamar yadda ya kamata, Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso, sai shugabar sashen siyasa ta Express Radio wato Salamatu Saba Bakin Zo, ni Abdulganiyu Zakar Tunga da na shirya kuma na gabatar. Nake cewa a huta lafiya daga nan Express Radio, gaskiya dokin karfi. Dan daba da ya shiga lungu, idan uwatar har yanzu tana nan budurwa ce, to ta yi kokarin samo wani daban, domin ba za mu kyale su suna saran mutane muna ganin su ba. Kuma wannan zagayen ana kau da kai, nan gaba za mu rinka hada ido, za a yi ido na kallon ido a jihar Kano. Wannan suna zaton su fa zato suke fa wani asiri suka yi wa mutanen Kano. Na zo da zan yi hira, wani ce a ka bari dai sai kaza, ka bari dan nan ce bari sai ne muku tawaye, saboda idan mun ci mutuncin su al'ada waje ba sai su dauka wani bokan su ne yake aiki, sun rufe bakin wane. Yan saboda Allah saboda Annabi, in banda Kano headquarter duk wani sashi har ɗaya daga cikin sashin har da rashin kunya. To kuna ji fa ko ba ku ji bane a gidan zu wai gwaggon biri ta hada kuɗi ko? Amma matasa a Kano kun ji abin suke cewa wai birin gwaggo.